Ado Isa Gwanza, shahararren fitaccen mawaƙi nan wato Ado Isa Gwanza. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ina roƙonka da ka daure ka danna mana alamar ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin sake shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora, sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanza, idan ka kasance kana bibiyar wannan fitaccen shahararren mawaƙi, ka tabbatar da lalle jajirtaccen mawaƙi ne kuma fitacce fasihi wanda idan yayi waka za ta yi ta trending a social media kamar irin su TikTok, Instagram da dai sauransu. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi idan ba ku manta ba, a baya-bayan nan ya fitar da wata waka ta sa mai suna War. To a wannan shekara ta 2022 mai albarka, kafin ban kwana da ita yana sa ran zai fitar da wata waka ta sa mai suna War ta biyu a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin ban kwana da ita. Idan ka daure ka bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu, za mu faɗa maka rana da kuma lokacin da yake sa ran zai fitar da wannan shahararriyar waka tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ina ƙara roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanza, idan ka kasance kana bibiyar wannan fitaccen shahararren mawaƙi, ka tabbatar da lalle jarumin mawaƙi ne wanda yake fitar da fasihan waƙoƙinsa musamman ma a ɓangare irin na waƙoƙin Hausa. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi idan ka kasance kana bibiyar sa, ka tabbatar da lalle jajirtaccen mawaƙi ne wanda yake ƙoƙarin fitar da waƙoƙinsa musamman ma a ɓangaren gidan biki da kuma waƙe yadda yake waƙe 'yan mata yake kuma koɗa su. Mu haɗa ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda zai fitar da album ɗin an waka tasa mai suna War ta biyu a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mu kwana da ita. Sai dai ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Har da ku a cikin bidiyo na gaba.